Cewa gwanin waka saman gida yan sharci muke zuwa kama yan shari'u gida na ya kare kare fage na waka daga tuta mai shaida masoya. Fari zan sa Allah wanda shi muke wasallama albarkacin manzona irin waka wace ba illa wake mai gidana wanda alamari na saba shi illa na rike kowa da gaskiya shi yasa yake da maso so umarin sharin mai gidana bai zalunci bai ha'inci baya kyamar kowa shi yana da aminci shi yasa yara da manya kowa yake ta faɗa da karamci ni umar ɗan hoto na san ina cikin masoyin shi na gaskiya. Sharifi ne mai gida na haife shi komai zanyi salon sani shi na yi koyi ka duba salon sanayi yam sharif